babbar magana. Wai me yake faruwa ne a cikin ƙasar mu ta Nijar? Labarai da ɗumi-ɗuminsa, duk da dai a halin yanzu wasu sun riga da sun sani. Jiya 27 ga watan Ramadana da kuma watan Maras, wato shekara ta 2025, aka naɗa Abdurrahman Chani a matsayin shugaban ƙasa. Aka ba shi ƙwarin gwiwa akan juyin mulkin da ya yi ya zama shugaban ƙasa. A halin yanzu Abdurrahman Chani an ba shi shekara 5, zai yi shekara 5 yana mulki a cikin ƙasar mu ta Nijar. Idan ya gama 5 ɗin, idan da dama za a ƙara masa ya yi wasu shekaru, idan kuma babu dama za a iya sake zaɓe. Sai dai wannan labari ya yi ma wasu daɗi, wasu kuma bai musu daɗi ba, inda akwai wanda suke cewa shekara 5 sun yi yawa, wasu kuma suna cewa shekara 5 sun yi kaɗan, a ƙara masa idan da hali. To masu sauraron mu, me za ku iya faɗi dangance da wannan abin da yake faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar? A halin yanzu Abdurrahman Chani babu wani soja da yake sama da shi a ƙasar Nijar. Ya shi kaɗai ne sojan da yake da sita guda 5. Nan ba da jimawa ba, ƙila idan ya kai guda 6 to ya zama na ƙarshe, duk da ma a halin yanzu shine na ƙarshe. Idan aka ƙara mata wata sita, idan aka ƙara masa wata sita, to fa shikenan ya kai matakin ƙarshe. To mu dai babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce ƙasar mu ta Nijar Allah Ubangiji ya zaɓa mana wanda ya fi zama alkhairi a tattare da ita. Za ku saka mana ra'ayoyinku a ƙasa wannan bidiyon. Insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu fito mu ba ku amsoshinku. Za mu ƙara yin bincike don mu samo muku wani labari mai mahimmanci. A nan gaba za mu kawo muku maganar da Abdurrahman Chani ya yi nan ba da jimawa ba, insha Allah. Idan yanzu ne ka shigo cikin wannan tashar tamu mai albarka, to ka taimaka ka danna muna subscribing, sannan ka danna like, hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu kawo maka wani labari mai mahimmanci irin wannan gobe ko ban da gobe. Wa alaikum assalamu alaikum wa rahmatullah.